Salamu alaikum. Wani addu'ar wace ne? Ya kaga musalama. Ka bata maki. Ko ya kamar zuwa gurin nan? A'a. Hakuri boka ne wanda bai kun sake cikin kokarin da rike ba. Ita maka da hankali. Shine boka. To ka sani in gaya maka ko wata wani bai isa zauna akan wannan kujerar taka ba saboda kai yanzu zan baka wata laya. Ka je ka sai a cikin jinin jaki. Da safe gobe idan ka tashi ka je ka samu sabon kabari ka sata a ciki. Ka binne idan ka sata ba Umar Hashim ba kai ko Ifrit ne zai zauna a kai ka mace ne wallahi sai jini sai ya kore duk mutumin da ya ja da kai idan ku da ya hau jikinka wallahi sai ya mutu kai ko kwaro ne hau kan kujerar kujerar taka sai ya mutu idan kuma na musu idan ka je guda gani haka ya maka ya mun boka in ma da abin da ya baka ya same shi ban damu ba to idan ka dawo ta gaba a yadda duk za a yi har mutum sai na sa ka samu za a samu wasu ɗan mata guda biyu da ƴan samari guda biyu za mu haƙa su mu burne su an gama ba komai zan nemo su zan kawo su boka kan daga ba kai ba wannan abu ta dan baya son faɗa ba zan kuma ba boka in hannun narin baiti narin ƙuyar balkawa in bi hawaii hasala in kici fa in tarahu fi baita mata makinin ita ta dilla alhairat wal malamin da